أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ماذا ينفقون، قل ما أنفقتم من شيء فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل، وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح المؤمن والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يسألونك ماذا ينفقون، قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل، وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. يسألونك يا رسول الله، سبسنا تنبيهك ماذا ينفقون، إذا زباير دا نبغى ما ننكر فاجي كلنا ذا كشي زبو دا ألا هو أبتع بنش دسو هو أبتع نبو دسو أبن نجي نبغى كينا. يسألون كذنا تنبين كماذا يوفقون، إذا زباير أجيكم كنت دا أنا ألا إنا جو أفقوا في سبيل الله وأفقوا في سبيل الله وأفقوا في سبيل الله. Kuminini za a bayar din, ana bayarwa cikin mai yawa za a bayar, ko kaɗan za a bayar, a cikin haramun ma za a iya bayarwa ko dai a cikin nanar. Kuma a faktun min kairi ga ya musu duk abin da kuka bayar na alheri, kwaliluwari dai ne ku fara da uwa da uba. Wato ayar tana magana kenan a kan sadakar da uwa ba gurilla ba, gurilla ba a ba uwa ba a ba uba, zakka na gurilla ba a bai uwa ba a bai uba ba a bai matar mutum ba a bai matarsa. Gurilluwa ne dai ne a fara da iyaye guda biyu, wanda ƙarami ne da dangi maguzata, wato ‘ya’yanka, ‘yan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya ko ‘yan uwanka uba ɗaya ko ‘yan uwanka uba ɗaya, ko gwaggwaninka ko babbanka ‘yan uwan babbanka ko kawure ‘yan uwan babbanka, maza ko mata, mutane su ne laƙarfi maguzata. Maza ya fi ƙoƙon ma wakta mai kairin gwaliwar ne ne wani ƙarfi na waliyatame da kuma marayu wanda iyayensu ka mutu ka basu tun ba su bana gaba, ba su da wanda zai tsaya musu zai irin wannan su su ne abubuwan da za su tsaya musu gani. Wani ba sake da miskinai wanda ba su da abu a hannu, wani sami da matafiyi wanda guzuri zai yanke ko da a gare su shi a tashi gini yanzu ya zo abin da ake bayi sadaka saboda halin tafiya. Matan ado min khairin, kuma dai duk abin da kuka aikata na alheri fa inna llaha bihi alim, Allah yana sani da shi. Yanzu Allah yana kwaɗaitarwa yana cewa
اتقوا النار ولو بشق تمره نتيجه كيا وكان سيجا وجا كودا دا ربن ربن كوا يدبينو يجي كودا تزبا ودو كوان كروا ابوغا ko in baka samu ba kai masa kyakkyawar magana ko kai murmushi kai dariya fuskar sai shi dariya wannan duka a hanyoyin sadaka ne wale ta yi wani zai wuce ma ta faru wani kai ne ko yadda lafiya ne da abin da ka yanka ta alheri Allah yana zare da shi yana zare da niyyar ku kuma zai sa ka kutiba alaikum alqital wa huwa qurun lakum wa su
وأعدوا لهم ما ترادوا من قوة إنك لقوة كرمي القوة والرب وأعمس الله سلاسي واتو إيا حربي ينادى كتير كرمي إن الله كي أتانا دانو إياكي من قوة ومن رباد الخيل تريبوا نبي أدوى الله وأدوكم ويبيت ذاك يقوبي ومكين الله صورو مكين وذورو شري ونبا بسلمي با تريبوا نبي أدوى الله أدوكم هناك أن يكتب عليكم الكتاب وكره لكم وعزي أن تكرهوا شأنه وخير لكم وعزي أن يكتبوا شأنه كنا صمونا بكم أذونا كنا أهودا كنا سماك أذونا نافيا أما شي شر نيغريكم لن بذاكوا يكرمي با بذاكوا إيكاري وعدين كنا متنشي كنا قصركوا با إذا ما كي ياجي كنا هكا سيطانا دي مدوزو يزوه واو شي قصركوا يقوى شيطا yamai ne ta karkashin sa shi maki wasu yadda ku shawo yaro da kuma Allah ya da mu antu da ta da mu don Allah shi ya san karshen lamari ko ba ku san karshen lamari ba saboda haka yake muku bayani ku tashi ku kokari ku jihadi saboda ku dauka addini ku karawa shi ku dawo daga nima ko ku dawo da shahada da aljanna يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا kuma kun yi zabi kuma
kuma hana bayin Allah zama su ibada a haramin Allah abinda kuka yi ya bi muri ya ga yaro ga shi Allah rabbi talibi kul kitabu fi kabir ji gaskiya ne ayyaki cikin wata mai alurma babban abu ne mai muri babbare amma akwai abin da yafi wannan babban munan din muri kul kitabu fi kabir amma wasaddul ansabilillahi da tsare mutane ya hana shiga addinin Allah wa kufrun bihi da kafirce wa Allah wal masjidil haram da kafirce wa masallaci mai alhurma wa ikraju alihi minhu da fitar da mutanen haramin ne a fidda su daga cikin wannan haramin a hana su ibada wa ikraju alihi minhu aqulu inda Allah wannan ya fi kisan wannan mutumin a wurin Allah wal fitnatu ashaddu min alqatl ai fitinan da ake wa bayin Allah a daddaure mutum ai ta dukansa ai ta shafa masa wuta sai ya ridda fitinun da ake yi da tsami da ake yi ai akbaru ya fi girma ya fi muni a wurin Allah wal fitnatu ashaddu min alqatl fitinan da ake kafirai suke yi wa musulmi ai ya fi kisan kai din da aka yi wa mutum a cikin wata mai alhurma shi watan Rajab din wal fitnatu akbaru min alqatl wa la yazaluna yuqatilunakum ya rasulullah waɗannan kafirai wa la yazaluna ba za su kushe ba yuqatilunakum suna yaƙanku hatta yaruddukum an dinikum wa yastadawu har su maida mutane su bar addinin su na gaskiya su koma addinin arna na ƙarya da ba za su iya ba kuma yadda yi minkum addini amma duk mutumin da ya kuskura bayan yana musulmi wani abu ya same shi aka riddar da shi saboda wahadarwa ko saboda kudaitarwa akwai wasu mutane da yawa a zuwa duniya abinda yana so shiga musulunci wai kar a ce sun shiga jam'iyyar larabawa ko sun shiga a jam'iyyar hausa fulani abinda yake hana musu kenan wai za su rasa ƴan uwansu za su rasa siyasarsu za su rasa iyayen gijinsu abinda yake hana waɗansu shiga musulunci kenan duk wanda mutumin da ya rinda ya bar musulunci saboda wani abu kuma ya kuskura ya yi ta yin riddan har mutuwa ta same shi bai dawo cikin musulunci ba wala yazaluna yuqatilunakum hatta yurdukum an dinikum wa istata'u wa man yatarikum an dini duk wanda ya rinda daga addininsa ko ya gudu wa kafiru har ya kai ƙarshe har ya mutu yana kafiri bai dawo ya sake musulunta ba guda ga waɗannan mutane hayyata malum ayyukan da suka yi cikin lokacin da suke musulmi ayyukan su rushe su bace sallolin da suka yi suna musulmi azumin da suka yi suna musulmi da hajjojin da suka yi suna musulmi da umrar da sadakar da suka yi suna musulmi duk wanda ladan su ya rushe ya bace guda ga waɗannan ta malum fi duniya wa akhira guda ga waɗannan mutane ashabu da rasul riga sun yi zama mabuta shiga wuta sun fiya faridun kuma za su zama ma a ciki amma murtaddi in ya ridda daga ba Allah ya taimake shi ya musulunta to wannan ya kare kansa tunda ya musu ya tubo ya musulunta ya kyakkyawar tuba ya kare kansa wato hukunce idan ya taɓa yin hajji a cikin lokacin da yake musulmi daga baya ya ridda to in ya tubo ya musulunta to ba za a ce sai ya sake hajjin farillawa a hajjin dai da yi tana nan amma dai wasu abubuwa duka Allah ba zai karɓa ba ya riga ya rushe su guda ga wata wani mutum ya zakara guda ga waɗannan mutane a sabon nere ma abuta shiga wuta ne kuma so tsari dole masu dawowa ne a cikin wutar الذين آمنوا سنوانا سكي إيماني
وهاجروا سكي هجرة سكي هبشة سكوما هبشة وسكي هجرة سكوما مدينة آمنوا وهاجروا كنا وجاهدوا في سبيل الله سكي جهادي سبتوك كلمة الله أولئك ولنكم يرجون رحمة الله أسوك تيكا بدا هكا هنروك سموتوا أتسامييسو يرجون سنا كونان سامو رحمة الله رحمة الله وبيجي والله سني الله غفور من غفر نيا يمسو غفر قبول ذكا أيكا تا رهيب من توسعين ياجي قنسو تيباس الجنة يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما واسمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل الأمر كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون شانيكيا أكو آيوي قداه قداك سوكر أكن شانيكيا جيا تندبركو سيناء ورسي وانا جيا وترنزي أهنا ونشنتا وتداعشي لا دين مبا mutum mai hankali ya mai da kansa mahaukaci nan da nan mutum mai dukiya mai da kansa mara dukiya ya wannan mutum za a hana mana sai sabon tsanci ai dai ba hana ba ko amma dai na gaya muku wajen zai hana mana ana nan to da abun yayyawa sai suka tambaya ya tsaro na ga alkhabari wal maisir sabon suna tambayan ka labarin giya da caca giya akwai jin daɗi da manta bakin ciki caca kuma akwai samun dukiya a cikin sauƙi a saboda haka ake tambayan ka ya rasulullah yaya suke ne a musulunci kul fihi ma ismun kabiru wa munafiqun linnas bai yamu suka ce akwai babban zunubi a cikin giya akwai babban zunubi a cikin caca kuma na fi wurin nasi amma suna da amfani wajen mutane idan mun shan giya ya sha giya zai manta dukkan bakar cikin zai kwanta ya ta bacci ya ji daɗi kuma mai caca idan ta buɗo zai samu dabbobi masu yawa zai samu kuɗi masu yawa bai wahala ba amfaninsu kenan amma akwai babban zunubi game da su akwai babban zunubi game da shagiya akwai babban zunubi game da caca da saboda kurfi ma'aikun kabiru wani abu gudun nasu to daga nan sahabbai sai ra'ayinsu ya rabu kashi biyu tunda Allah ya ce fi ma'aikun kabiru akwai zunubi mai girma a cikinsu amma akwai amfani sai suka ce to komi amfanin su dai tunda akwai zunubi mai girma ba za mu sha giya ba ba za mu yi caca ba sauran kuma suka ce tunda Allah da kansa ya ce suna da amfani mu za mu sha saboda amfani za mu yi cacar saboda amfani ana tafiya haka randan sai aka yi biki a gidan Abdurrahman ibn Auf da aka yi biki gina da wani da wani aka ci abinci aka sha giya aka koshi lokacin sallah sai aka gabatar da wani babba daga cikin mutane ya musu limanci sai ya karanta kuliya lala din nan duka bai faɗa ba kuliya ayyuhal kafirun la a'budu ma kuliya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa antum a'budun ma bai faɗi la ba ko sau ɗaya daga nan sai Allah ya saukar da ayar haramta mutum ya yi sallah lokacin da yake buge da giya amma lokacin da ba lokacin sallah ba sai sahabbai suka sa mutum zai sha giya bayan sallar isha ya koshi kafin gari ya waye ya wadda ke
bayan sallar safiya shagiya kafin azariya wata ke a lokacin salloli da ta karbu salata an tusu kariya ta tare mu mata koduna wala jinu dilla abri sabili na ta tarfizu wannan aya ta cikin suratul nisaa ta sauka sai aka hana mu shagiya lokacin sallah ana cikin wannan sai ranar sai aka zake yin wani bikin aka sha aka bugu aka yi ta waƙe-waƙen jahiliya ana ƙasidu ana zagin juna ana tona juna asirin abubuwan da suka wuce ana dukan juna da ƙashin muƙamuƙi sai aka yi ƙarar maganar wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai wanda aka yi ƙarar sai ya zo yana cewa halartun illa abidun li abi dukkanku nan ai bayanku bara ne a'a dukkanku annabi yana cikin zuwa amma cewa dukkanku nan bayanku bara ne sai to magana ta gino yau yana aka ce to yau kam dai za a yanke maganar giya gaba ɗaya kace ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min awli shaytani wajtanibuu la'allakum tuflihun innama yuridu shaytanu an yuqiya bainakum al adawata wal baghdaa fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa ahli salah fa hal antum muntahun sai suka ce intahayna ya rabbal alamin ubangiji ya saukar da ayar cewa ya ku jama'an mu'minai wanda kuka yi imani da Allah da annabi da abin duk annabi ya zo da shi innamal khamru wal maisiru iyaka yau giya da caca wannan sabu da kyauro wanda ake yin duba da shi wannan zalamu da kyauron da ake yin akwai kyauron da suke rubuta a warani rabbi wani hani rabbi wanda ake abin nan ake kuma ƙuri'a haka da shi sai su jefa in an jefa duk abin da ya fito da shi za ka yi aiki in amara ni rabbi ya fito to za ka yi aikin wanda ka za a gaba in na hani rabbi ya fito ba za ka yi ba to duk dai waɗannan wannan sabu wannan zalamu rijisun min amarin shaitan daga yau waɗannan abubuwa sun koma daga cikin miyagun ayyuka na shaitan fajtanibu ku nisance su daga yau la'allakum tuflihun in kun yi haka za ku samu babban rabo innama yuridu shaytanu an yuqiya bainakum al adawata wal baghdaa fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa ahli salah abin da yasa shaytan ke tura ku cikin shan giya da caca innama yuridu an yuqiya bainakum al adawata don ya jefa gaba tsakanin ku wal baghdaa da ƙin juna fil khamri wal maisiri a cikin shan giya idan mutane sun sha giya za su ta dukan junansu jiwon junansu shiwo in su watsake ko kowa zai yaga jini yana cikin jini a jikinsa bai san yadda aka yi samu jinin ba daga nan sai ga ba ta dauri tsakanin su innama yuridu shaytanu an yuqiya bainakum al adawata wal baghdaa fil khamri a cikin shan giya wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi shaytan ya raba ku da zikirin Allah wa ani salah ya raba ku da sallah idan kun sha giya ba za ku yi zikiri ba za ku yi sallah ba kun mance da su an yi giya bai na kuma hadawa ta yalba ba fil khawri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi ya raba ku da zikirin Allah wa ani salah ya raba ku da sallah fa halattun muntahun na ce dai daga yau kam kuma hannu sai sahabban suka yi mun hannu mun bari kenan mun bari fa halattun muntahun to daga nan sai aka daina shan giya daga rannan giya ta haramta gaba ɗaya har gaba da gobe ya zama ga ishari harami kitalin bi wa ya tsaro na gaba za mu fi kun kuyi laf suna tambayar ka ya rasulallah ma za yi fi kun mutum da dukiyarsa kam in zai bayar saboda Allah din ya nemi masu yawan ne ya bayar ya rage wa kansa kaɗan ko ko ya raba gida biyu ya rage wa kansa rabi ya ba da rabi ko ya zai yi sai annabi ya ce
Allah ya ji annabi ya gaya masa a'a abin da ya saura dai in ka ci ka koshi ka ciyar da waɗanda kake ciyarwa ka sun koshi abin da ya saura a ciki za ka ba da sadaka qul af kazalika yubayyinullahu lakum ayati la'allakum tatafakkarun kuma yadda aka yi muku bayanin ayoyin nan Allah ya yi muku bayanin ayoyin sa la'allakum tatafakkarun ko za ku yi tunani ku san duk abin da Allah ya ce ku yi alherin ku ne a ciki duk abin da Allah ya ce ku bari sharrin ku ne aka raba ku da shi ولو شاء الله لعنتكم ان الله عزيز حكيم ويسالونك في الدنيا والاخره الله يلهمك بيان اول ذي امفانيك الدنيا للاهره دا ابن ذي تشيك الدنيا للاهره كبي امر ننسى اتكم هي كبي امر ننسى اتكم بري ويسالونك عن اليتامى كما صحابتنا تنبين كرسول الله ya za mu yi da maraya da dukiyarsa Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatami zulman innama ya'kulu fi buduni narin wasu yadawna sa'iran idan mutum ya ci dukiyar maraya da zalunci ya ci wuta kuma zai koma cikin wuta to ya za a yi da maraya da dukiyarsa in ana tare dole abincin zai shiga cikin abincinka abin sha zai shiga cikin abin shanka ko da haka ne waɗansu ma a cikin waɗanda muka tara ma a wayonmu idan akwai saniyar maraya ana tatsa to ba za su yadda a fara tatsan saniyar marayan ba sai a tatsi shanu gida daga ba domin kada nonon maraya ya shigo cikin nononsu saboda haka suke nisantar abincin maraya saboda in an ci wuta daga nan Allah ya kawo su sauki kulis la'ul lahu khair ya ce maraya ka mai da shi kamar ɗanka ka gyara masa dukiyarsa ka gyara shi ka gyara masa dukiyarsa ka ladabtar da shi ya zama mutumin kirki kamar yadda kake ladabtar da ɗanka wallahu ya lahu mufsidu min muslih ai Allah ya san mai nufin ɓanna ya san mai nufin gyara kai dai kai nufin gyara a cikin shanin dukiyar maraya ka gyara masa dukiyarsa in kana da dukiya to ka kame hannunka cikin shanin dukiyar maraya amma ka gyara masa in kai matalauci ne in ka gyara masa ka ɗauki ladan aikinka a ciki gwargwadon yadda zai daidai da shari'a wallahu ya lahu mufsidu min muslih walau sha Allahu la'anatakum Allah bai tsananta muku ba ya ce in kun ci abinci tare da maraya ko kun ci abincin maraya kun ci wuta Allah bai tsananta muku wannan ba walau sha Allah da ya ga dama shi Allah na la'anatakum da ya wa'anda ku ya matsa muku walau sha Allah na la'anatakum inna Allah sani Allah azizun mabuwayi ne hakimin gwani ne a cikin abubuwan da ya shar'anta sallallahu alaihi wa sallam
yagayawa musulmin duniya wala tankihul mushrikati hatta yuminna. Wannan aya ta sauka saboda zuwan anaku daga Makka, ta biyo mutuminta marsa huduna bai marsa alhanabi. Sun saba lokacin da ba addini suna sha'aninsu, to shi kenan da ya ƙaure koma Madina sai ta biyo shi. Yace na biyo ka saboda ka san abin da yake tsakaninmu. Ce ai abin da yake tsakaninmu wannan musulunci ya hana yanzu. Musulunci ya hana ja. Kai musulunci bai hana aure ba. Ya hana aure ba sai ka aure ne ba. Shi kenan ce to wuri yin tambaya. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya saukar da wannan aya. Wala tankihul mushrikati hatta yuminna. Kada ku auri mushrikai ƙarnan mata hatta yuminna sai sun musulunta. Kar ku auri ƙarna mushrikai sai sun musulunta. Duk matar da take ba musulma ba ce kuma ba kirista ba ce, to mutum ba zai aure ta ba. Amma mutum zai auri kirista saboda ayar Ma'ida wanda ta halatta a auri matan Ahlul Kitabi. Wala tankihul mushrikati hatta yumin. Kada ku an hana muku auren ƙarna sai sun musulunta sun imani da Allah sun yi shahadar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wala matun muminatun khairu min mushrikatin walau ajabatkum. Da mutum ya auri arniya komi ƙayatarwa da ta yi masa, komi kyanta, komi asalinta, komi dukiyarta, da ya aure ta gara ya auri baiwa. Wala matun muminatun baiwa mumina khairun mushrikatin tabi, tabi arniya komi kyanta, komi dukiyarta, komi asalinta. Wala wajabatkum ko ta ƙayatar da ku. Wala tunzihul mushrikina hatta yuminu. Kuma kar ku ɗauki mata ‘ya’yanku ko ku ƙannanku ku auren wa arna sai sun musulunta. Mutum ba zai ɗauki ‘yarsa ya auren da mutumin da ba musulmi ba. Tsakanin musulmi zai iya auren bakitabiya, amma ba zai auri arnan da ƙarniyar da ba ta da addini ba. Amma ainihin mutum ya auren da ƙanwarsa ko ‘yar uwarsa ko ‘yarsa wa wani mutumin da ba musulmi ba, Allah ya hana ba aure tsakaninsu. Wala tunkihul mushrikina hatta yuminu. Kada ku auren wa kafirai abin walittakanku ko ‘ya’yanku ko ƙannanku ko yayunku hatta yuminu sai sun musulunta. Wala abdun muminun khairun min mushrikin walau ajabakum. Bawa mumini ka bashi ‘yarka ko ƙanwarka ko yayarka ko abin walittakanka ka bashi, shi bawa mumini nan ya fi a kanka baiwa ƙarni komi kyansa komi dukiyarsa komi darajarsa. Wala abdun muminun khairun min mushrikin walau ajabakum, komi kyansa komi ƙayatar da kai da ya komi dukiyarsa. Mutane masu maganganu cewa wai zamani yanzu ba bawa ba baiwa, faɗin wannan mummunan magana ne suka ne ga musulunci. Ai Allah bai aiko wani annabi bayan annabi Muhammadu ba. In dai ba aiko wani annabi bayan Muhammadu ba, to addini nan yadda yake zamanin annabi haka yake yanzu nan. Abin da yake da haka yake yanzu ma haka yake. Duk waɗanda suke asalinsu bayi ne har gaba da gobe su bayi ne. Kamar yadda wani ke cewa wai ai babu bawa, yanzu babu bawa, bawa dama ana samun saboda in an yi yaƙi na gaskiya an kamo arna, to su ne bayi. A'a, bauta wata dai ƙaddara ce ta kan mutum, ko da sace mutum aka yi, aka je aka sai da shi, to ya riga ya zama bawa a gurin wanda ya saye shi, a wurin wanda ya sata ɗin. Saboda haka cewa yanzu babu bauta, to in an ce ba bauta yanzu, to sai an shiga cikin ayoyin Alƙur'ani an yi gyare-gyare, an shiga cikin hadisi an yi gyare-gyare, an shiga cikin furu'a babin furu'a an yi gyare-gyare, sannan tabbatar da babu bauta. To in an gyara Alƙur'ani ya yi daidai da ra'ayin jama'ar yanzu,
an shiga cikin hadisi an yi gyare-gyare ya daidai da ra'ayi yanzu haka cikin babu huruwa sai mu tambaya in jiwa in jiwa wanda yake an gyara cikin alqurani ne in jiwa wanda yake an gyara cikin hadisi ne in jiwa wanda yake an gyara cikin babu huruwa ne wannan ana gari suka wanda sauki ba sauki ba sauki a Senegal su shaɗin su ba irin namu ba ne kowane famale suna da malamin su shine shehinsu ko menene na addini wajen shehin nan suke zuwa shine mai musu komai na addini idan an musu mutuwa shi zai zo ya yi janaza inda wani tambaya shi za a tambaya inda komai to irin wannan sai ya faru a zamanin Shehu Ibrahim akwai wani almajirinsa mai kudi amma bawa ne sai ya mutu ina da 'ya'ya da ka'ida ba bawa 'ya'yansa ba sa gadonsa a ka'idar musulunci ainihin waɗanda aka ce su ne iyayen gijinsa su za su gaje shi 'ya'yansa suna kallo ba za su samu ba a musulunce to Shehu zai yi hikima a dokokin Faransa wanda su ne suke mulkin Senegal ba za su yarda da shari'ar musulunci ba a ce ya suna gani ba za a ba su gado ba a ba wani wai a ce da asali shi ne ubangijin wannan mutum ba za su yarda ba shi yau kuma bai shirya yin yaƙi da Faransa ɗin ba yaya zai yi shi ba zai bar shari'ar musulunci ba don doka shi kuma zai iya karya doka ba don zaman lafiya sai ya je gidan nasu gidan wanda aka yi wanda ya mutu din a sai ya ce kira masa iyayen gijinsa da ake cewa su ne iyayen gijinsa aka kira su ka ce wanda ya mutu nan menene ne ke tsakanin su ya suka ce ba wata zumunta sai dai da ake cewa da zamanin da su bayinmu ne kawai to wai zamanin da su bayinku ne yanzu cewa su bayin gunan mai yake amfana muku suna muku noma suna muku gini suna muku bauta ji a wasai to yanzu menene alheri tsakanin ku da su kawai don ku ce bayin ku ne kawai ku ji daɗi ba sauran wani abu to zan nuna muku wani abin da ya fi wannan shi wannan mutumin da ya mutu nan ku ce kun ƴantar da shi sai Allah ya ƴantar da jikunan ku duk gabarin shiga wuta ai ya fi muku alheri akan ku riga cewa bawanmu ne kuna jin daɗi suka ce mun ƴantar da shi kun yafe kun yadda mun yadda kun yadda mun yadda shikenan da aka yi haka daga ba Shehu sai ya gadarwa shi bawan nan ƴaƴansa suka gaje shi kaga bai karya doka balle ya faɗa da Faransa kuma bai karya dokar musulunci ba wanda ya ce ƴaƴan bawa ba sa gadon sai iyayen gijinsa saboda haka mutane su daina yin maganganu suna tsammani da sauki ba sauki babu wani annabin da aka haiko bayan Muhammadu ko ba wani wanda aka ba shi wani asorati ya zo ya canja wa annabi addininsa a bayansa da akwai wani lokacin da annabi ya faɗa bayana da shekara kaza za a yi canje-canje to ai bai faɗa ba da ya faɗa da yana rubuce yanzu a wajenmu saboda haka bayi ne har gaba da gobe bayi ne iyayen gijinsu kuma iyayen gijinsu ne har gaba da gobe doka ba ta isa ta karya musulunci ba amma da yake muna ƙarƙashin dokokin nasara nasaran kuma almajiransa ne yanzu suka gaje shi su suke tafiyar da lamarin nasaran su ma yanzu kamar nasaran ne su suka gaji nasaran akan dokokin nasaran ake tafiya ba za mu iya faɗa da su ba sai mu bi musu yadda suke so amma mun yi imani da abin da Allah ya faɗa da abin da Annabi ya faɗa kula yake tura ilan nar wala tura jannatu wal maghfir ti bizni bai bayyar ayati lin nazil an nabi da zakaru abun da yasa muka ce kar ku yadda ku auri arniya sai ta musulunta kar ku yadda ku aurowa kafiri yar ku sai ya musulunta
domin ainihin aure yana jan zumunta. In ya ja zumunta, idan ka auri arniyar sai ta haifi ‘ya’ya, ‘ya’yan sai su ɗauki halin kawunansu sai su koma arnanci bayan rasuwanka. Kaga sun kira ‘ya’yan gardanginka zuwa wuta kenan. Amma da bawan ne da bai wacce ka aura musulma ba abin da zai faru, da bawan ne ka auren masa da ‘yanka ba abin da zai faru. Kulayi ga su kafirai ya kuna ilan nari suna kiran mutane zuwa ga yi addininsu, addininsu mai kaiwa ga wuta. Wallahi shi Allah ya tuya aljannati yana kiran bayinsu zuwa ga aljanna, wani magafirai da neman gabara bi iznihi da izininsa komai ke faruwa. Waiwainu ayatihi linnasi, Allah yana yin bayanin ayoyinsa wa mutane na Allah ya tazakkaruna, ko sa yi tunani su bi dokokin Allah. Duk abin da Allah ya ce annabi Isar, to ba wanda ya sai canja, wanda yake ya canja to ba zai gabu da Allah. To da ka daina shishigi ana shiga cikin abu, in ya fi ƙarfinka saboda doka sai ka yi shiru ka wuce abinka. In kuma kai ne za ka yi magana, karka yadda ka yi magana, doka ta karya musulunci. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ قُلْ هُوَ أَذًى فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حَتَّى يَطْهُرْنَ فَإِذَا تَطَهَّرْنَ فَأْتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللَّهُ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ التَّوَّابِينَ وَيُحِبُّ يسألونك عن المحيض قل هو هذه فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن إذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. ويسألونك هل يزو يا رسول الله صحابة سنة تنبينك عن المحيض شأن هيلة يهود idan matarsu tana haila ba za su kwanta da ita ɗaki ɗaya ba, ba za su ci abincinta ba, ba za su sha abin shanta ba sai ta tarkaka. Nasara shi ƙazami ne da haila da rashin haila duk ɗaya ne a wurinsa. Arna su ma da haila da rashin haila duk ɗaya ne a wurinsu. To shi ne sahabbai suka tambayi manzon Allah su kuma ya za su yi. Wa yas'alunaka 'anil mahiid قل هو أذن تغيى مزكة أي حيلة ورند جني يكي زبا أي كذن تاني فأتدل النساء كن يسيش ماتا في المهيد أو ورن حيلة سو دلوكة جن حيلة سو فأتدل النساء في المهيد ولا تقربون كرب يكسد سو حتى يدهرنا sai sun yi tsarki, wato jini ya yanke sun yi wanka hatta ya daruna wata da harna kenan. Ku za ta harna idan jininsu ya yanke sun yi wanka fatu wunda sai ku zake musu min haizu amarakum Allah ta inda Allah ya umurce ku ta gaba kenan a cikin kubula ba a cikin dubura ba. Ittaqul haida ittaqud dubura wal haida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam musulmi ne ya sanci haila da dubura. An halatta maka matanka amma ba halatta maka duburar da hailarta ba. Kuri sun ce mata lokacin da suke haila, amma annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne mai yin bayani, ba don haka ba da wannan larabci ya yi wahalan fahimta. Wa yas'alunaka 'anil mahidi qul huwa hadhi fa'tazilu an-nisaa fil mahidi. Kuri sun ce mata a lokacin haila a cikin haila. Manzo Allah yana kwance da iyalinsa sai ta firgita, sai ta tashi ta fita ta je ta ɗauki zannuwanta na haila ta canja ta zo. Annabi ya ce ah, kin haihu ne? Ta ce eh ya Rasulullah. Ya ba komai, ki zo ki kwanta a binki, ki za zannuwanki na haila a jikinki, ki ɗamara, ki zo ki kwanta. Sai ta zo ta kwanta cikin mayafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga anan
فاتذل النساء في المهيد وذا مغان وان لارب سي بادون النبي صلى الله عليه وسلم يا كنت عند ماتنسا اكن غدو با ابوندا الله يحرمتا gurin da jinin yake fita ne kawai aka haramta amma ita matar sai ta dake ta yi damara ta kwanta tare da kai ba hana ba wana ta rabu hunna qurbanin kuzantan da aka nufa jima'i ba wai kuzantan da fatan jiki da fatan jiki ko kuwa kan gado ko kuwa cikin daki ba wana ta rabu hunna hatta zurna sai sun jinin su ya yanke sun yi wanka to akwai mazhabobin da suka yadda idan jini ya yanke ko ba zamuruwa an yi wanka ba sai ta yi taimama a kwanta da ita saboda attayar hurna aka ce ba a ce attayar hurna ita da harna ba wadansu kuma ba su yadda ba sai an yi wanka sai dai in an nemi ruwan wankan an rarra ko mutum ya dawo daga tafiya ko kuma ya daɗe bayan iyali ko sai ta yi taimama su kwanta idan ta harna idan sun yi jininsu ya yanke sun yi wanka fatu hunna sai ku zake musu min hajjul amarakumullah ta inda Allah ya umarce ku matan muhajirin mutanen makka sun samu matan madina suna yi wani abin da su ba saba da shi ba wato matan madina mijinsu yana iya kwanciya da su ta baya amma cikin farji ba cikin dubura ba amma ta baya amma su mutan muhajiri da ba san wannan ba sai suka sai wata ta je tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mijina yana yin wani abin da ban sani ba ta baya yake zuwa mini annabi ce ina ce a ɗan wurin da aka saba ne ko ya ce ya yi wurin ne da aka saba ta to shi ke dai wurin da aka saba ne kan ba kome saboda haka abinda annabi ya hana dubura da haila to ka nisanci wannan guda biyu amma duk matar ka an sallama maka ita ittagil dubura wal hayrata fatu hunna ku zake musu min haizu amarakumullah ta yadda Allah ya umarce ku banda dubura fatu hunna min haizu amarakumullah inna Allah yuhibbut tawwabina idan mutane sun yi sabon Allah sun tuba Allah yana son masu tuba wa yuhibbul mutadhakkirina yana son waɗanda suke masu tsarkakewa wanda ba sa faɗawa cikin laifuka ya gabatar da waɗannan ne don waɗannan a ɗora karayar masu laifi ɗin inna Allah yuhibbut tawwabina Allah yana son mutanen da in sun yi laifi suna tuba wa yuhibbul mutadhakkirina yana son kuma mutanen da suke nisantar laifin ma kullum suna tsarkake kansu wa yuhibbul mutadhakkirin tambaya na cewa Allah kara wa shi lafiya ya ce mutum ne ya zo masallaci ta da ana sallar la'asar shi ko bai salla a takar ba shi ya samu ya duwa yin nan ya yi niyya ya sun gama shi ya zubar shi kenan a mazaban maliki ya ba a yin haka saboda yasirul hawaiti idan sallah bata kai biyar ba in sallah bata kai biyar ba ba dama kai ta yanzu sai kai na baya to balle sallah daya in ka zo sai kai azhar dinka in kai zo karanta gajejjerun surori ko ka samu raka'a